Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa barkanmu da yau kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanyoyi guda biyu wanda zaka dinga samun 10,000, 20,000 ko 30,000 ko ma fiye da haka a kowane wata. Yan uwa na san hanya ta farko in ba ta maka ba to ta biyu zai maka. In na biyu bai maka ba na farko zai maka. Yan uwa domin jin waɗannan hanyoyin ka biyo ni cikin wannan bidiyo. Amma kafin nan mu ce cikin wannan bidiyon ka fara yi mini subscribe sannan kai like na wannan bidiyon idan har ya burge ka kai sharing zuwa ga 'yan uwa. Hanya ta farko ita ce sell product and services, wanda zaka bude online store zaka dinga sayar da kayayyakinka. A misali idan kana sayar da takalma ko kuma agoguna, duk dai abin da kake sayarwa zaka iya daurawa wannan store. Idan har kai kuma baka sayarwa ko kuma baka kasuwanci fa, zaka je kasuwa ne ka samu wasu 'yan kasuwa wanda za su baka kaya a cikin farashi mai sauki ko kuma su dinga baka wani kaso a duk lokacin da ka siyar musu da kayan su. Hanya ta biyu ita ce buy and sell, wanda zaka dinga siyan kaya a wasu kasashen, a misali AliExpress, Amazon da dai sauran kamfanonuwa masu saukin kaya, wanda zaka dinga siyan kaya kana kawo su nan kasan kana sai da su kana cin riba sosai da sosai. A misali zaka dinga kawo wasu kayakin kana siyarwa kana samun riban 5,000, 6,000, 10,000, 2,000, duk dai yanayin kayan da ka siya yanayin riban da zaka samu. So a ce sau biyu kai order a sati 4 kenan, kowane sati biyu za a dinga kawo ma kaya, kaga sati 4 ka samu order sau biyu, zaka iya samun riban sama da 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, yanayin jarinka, yanayin riban da kake samowa, yanayin order ka, yanayin riban da zaka dinga samowa. Uwana sai idan hanya ta farko ba ta yi maka ba to ta biyu za ta yi maka, idan ta biyu ba ta yi maka ba to ta farko za ta yi maka. Yan uwa idan har kuna son a kawo muku yadda ake bude online store da kuma yadda ake order kayayyaki daga kasashen waje, daga su AliExpress, Amazon, to ku like na wannan bidiyon. Idan har ku like na wannan bidiyon zan tabbatar da wannan bidiyon ya burge ku, sannan ku share sai ku comment.